Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da zuwa tashar magani a gonar yaro. Da mun samu sababbin bidiyo ma kan lokaci muna ƙara sanar da ku karɓo kasan wannan bidiyo da kake kalla ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode da kallon tashar magani a gonar yaro. Wannan sanar akwai da shi muna ƙara sanar da ku mun bude shi ne da taimakawa al'umma yan uwa musulmai da ma wasu wanda ba musulmai ba duk wanda yake yi amfani da maganin Islamic chemist. Wannan shine a takaice. Yau za mu ku bidiyo ne akan yadda zaka hada maganin ciwon ciki ko ciwon mara na masu juna wanda duk kusan iya tafiya abu ɗaya ne ciwon ciki ciwon mara. Akwai wanda iya zuwa daban-daban amma na masu juna kusan duka a haɗe yake saboda a duk lokacin da zaka zace ma cikin ta iya ciwo to iya haɗa da ciwon mara. To waɗannan abubuwa da zaka haɗa abubuwa ne wanda ba su wuce guda 5 ba zuwa 6 yayi yawa kenan. Ya su ne wanda mutum zai haɗa wanda kuma dukan su magani ne ba masu tsada ba masu sauki ne da kuma insha Allah an yi amfani da su za a samu dace da yardar Allah wanda dukan su a kowanne in ka same su shi kadai in kai amfani da shi iya da magunguna da yake akalla kala 10 zuwa 20 wanda wasu daga ciki ma an ce suna maganin dukkan wata cuta da aka rasa kanta banda mutuwa da tsufa musamman habatu sauda zaitun kowane kalan cuta da zuma kowane kalan cuta tana magani amma aka ce banda mutuwa da tsufa su ne kadai basu da magani dama a duniya kowa da kowa ya riga ya sani saboda haka abubuwan da zaka hada ga sunan su ne kamar haka na farko za a samu garin habatu sauda aka samu garin habatu sauda na biyu za a samu garin zaitun aka samu garin zaitun na uku za a samu garin tafarnuwa aka samu garin tafarnuwa na hudu za a samu garin kitolindi na biyar za a samu garin albabanus wanda waɗannan abubuwa biyar dukan sanannu ne a cikin kayayyakin islamic chemist wanda ake amfani da su na yau da gobe kusan kowa wanda yake amfani da islamic chemist ya san waɗannan abubuwa to su ne za a samu a yi amfani da su a takaice aka samu waɗannan abubuwa akalla an samu kowanne kamar cokali ɗaya ko cokali biyu kowanne dai ana so yawan su ya zama ɗaya ne ba a so wannan yafi wannan in an samu misali akalla cokali biyu ne to za a samu zuma kamar akalla 50 cl wato goran yogurt guda ɗaya aka samu wannan gwarai guda ɗaya za a zo a juye a haɗa garin magungunan nan tukunna a gauraya su gaurayu in suka haɗu suka gaurayu sai a samu wannan zuma sai a zuba a juye shi gaba ɗaya akai a ƙara gauraya shi ya gama haɗuwa gaba ɗaya kenan ya zama da garin maganin da zuman ka ya riga ya haɗu in ya gama haɗuwa za a ajiye shi za a na amfani da shi a kullum za a sha da safe babban cokali ɗaya da rana babban cokali ɗaya da daddare babban cokali ɗaya a koda yaushe bayan an ci abinci ne za a yi amfani da wannan maganin za a sha shine wannan abin da zaka hada a takaice sannan muna ƙara sanar da ku wannan sanar mun bude shi ne da marin taimakawa ɗan uwa musulmi da wasu wanda ba musulmai ba saboda samun sauƙin rayuwa saboda abubuwa da yawa suna damun mutane amma kuma basu da wani wannan da za su je su yi bayani a mutum sai ga Allah gashi abin da yake damuna saboda me akwai kunya wani abin ciwo ya damun ka kana jin kunya shi yasa muka buɗe wannan channel saboda in ka shiga kawai satin zaka yi ya ake maganin kaza kawai zaka gani ya gashi kaza shine zaka hada maganin kaza don ka je shago ka je zaka siya ma wanda ba san maganin me zaka hada wannan shine hikimar mu na bude irin waɗannan channels da muke yi saboda mu ƙara tallata mutane muna cikin babban kasuwa ne a nan garin Fortescue line yan Citta jihar Yobe main market number G81 line yan Citta main market Fortescue Yobe state ko kuma ka nemi mu akan number wayar mu kamar haka 0800 65 60 50 22